Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Hausa barka ku dai barka da haka na sake dawowa. Idan kai Bahaushe ne ina buƙatar ka saurari wannan bidiyo kuma idan ka ji shi dan Allah da Annabi ka yaɗa shi ya isa duk fuskar wani ɗan Bahaushe da ke doron duniya baki ɗaya. Kuma ka yi min comment da kowane abu ka ban shawara ka ban nasiha bayan sannan idan baka san abin da ka rubuta ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan samu lada za ka samu lada. Kowane daga cikinku ya san wannan abin da in kafe wato search a nan ƙasar Sudan muna kiranta da saniya ko kuma ana ce mata sa. Yau na ɗago wani gagarumin aiki nake so na yi magana a kansa. Gagarumin aikin da nake so na yi magana a kansa shine wato magana nan ta Hausa dai da ake cewa an samu kalmar Hausa an samo ta ne daga sa mahawa sa. To kowane daga cikinku ya san akwai mutanen da suke ƙoƙarin tauye haƙƙin Hausawa, akwai mutanen da suke ƙoƙarin daƙile haƙƙin Hausawa, akwai mutanen da ba sa so a ce Hausawa sun fito da tarihinsu ya fito na asali, domin idan ya fito na asali to duniya za ta daina magana kowa za ta koma kan Hausawa. Abubuwan da ake ce a kan Hausa ko wai mahawa sa, da dai su Hausa ne da a lokacin an ce mahawa sa za a ce musu. Za a ce musu Hausa ba, za a ce musu mahawa sa. Me yasa aka ce musu Hausa? Yani ana nufin hawasa? Ya kamata jama'a mu yi bincike, kowanne daga cikin ku yi bincike a tarihinsa. Su Hausawa asalinsu ba mutane bane wanda suke hawasa tun fil azal. Hausawa ba su hawasa. Duk wanda yake cewa Hausawa suna hawasa to ya yi kuskure a tarihi, bai ɗago asalin me ake nufi da tarihin Hausa ba. Hausa tana da alaƙa da tsofin mutane wanda suka shafi ɗaya daga cikin annabawan Allah subhanahu wata'ala. Kuma idan ana nufin me ake nufi a tarihin Hausa, ana nufin kenan Afirka. Hausawa mutane ne wanda suke asalinsu mazauna Afirka ne. Idan ana ce Afirka ma'ana ana nufin Ardal Habasha. A Larabci muna ce Ardal Habasha. A lokacin Annabi alaihi salatu wassalam wannan ƙarra ɗin da ake cewa kamar ana cewa Al-Furs wal Rum wa Sham wa da sauransu. Wal Habasha. To idan aka ce Al-Furs ana nufin irin kama irin itija'in su Lebanon, su Allah ya dina ismu Iran, Sham sun dangana da Palestine da Yaman da sauransu, Lebanon da sauransu, duk su ne aradul Sham. Idan aka ce aradul Habasha ana nufi da ƙasar Afirka ita ce ardal Habasha. A lokacin Annabi alaihi salatu wassalam ƙasar Habasha ba wai ainihin Habashan da yanzu ake cikinta ba. Kada ka ce mu Habashan da ake cikinta ita ce ardal Habasha. Lala, ardal Habasha ana nufin Afirka dukanta ita ce ardal Habasha. Ƙasar Habashawa ko kuma a ce Sudan. Ya'ani dukka Afirka sunanta ƙasar Habashawa. Abin da yasa in ke so na yi magana akan wannan zancen, zan komo wannan bidiyo ne na part 1 ne zan yi shi akan sunan Hausa. Akwai bidiyo wanda zan yi na biyu, zan yi magana akan aina aka samu shi sunan, wato sunan Hausa. Ina muku fatan alkhairi, dan Allah ka yi min sharing kuma ka bibiyi bidiyo na biyu, insha Allah za ka ji ta ina aka samu Hausa, kuma za ka ji suwaye wanda suka jagoranci Habasha, suwaye wanda suka jagoranci ƙasar Misira. Ita kanta Misira tana cikin ƙarƙashin ƙasar Habasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku Ahmad Bili, Dodon Africa. Na gode.